A'a, to sai wani gyare-gyare kake ci. Wai da gaske kake ina za ka ji ga mu gaskiya. Na zo. To ai ana canja to suna ne ana gaya miki ko kin ɗauka da wasa nake. A wai da gaske zance za ka je da wannan rana? Na taɓa miki ƙarya. Ai saboda baka min ƙaryan ma shi sa nake tambayar ka. Ke wato saboda kin san yadda suka saba yin ƙarerayi ni ba na boye-boye. Gwarin gaya miki gaskiya ki san halin da ake ciki. Gaskiyar magana kenan zance zan je. Kuma da ranar nan saboda wani dalili ne ya faru yau suke da buƙatar su gana a gidan nasu to shine na ce to gwara na je. Saboda kin ga usually an fi zuwa zance da daddare to ni kuma ba sauri ne. Ni zan tsaya ina wani zuwa ina ta wani laɓa-laɓa da daddare. Gwara na je ido na ganin ido. Ni mu gama ta uzurka na daga na sayan da a gida. Kin ga na fada miki da wuri. Ai ba ma zan hana ka ba ka sani saboda zaka je rayu sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne fa. Sallallahu alaihi wasallam. To ta yaya zan hana ka? Allah dai taimaka. Amin. Laza ta aiko kina ganin ban ki saba ne ban dace da ƙara auren ba yanzu. In ce baka dace ba ni na isa. Ai idan ana neman wanda ya dace ƙara aure to ya kamata a sako ka a sahun farko saboda na san za ka yi adalci. Amin ya Allah. Sai ga uwar gida ya ci kulle ita kuma gashi za mata amarya. A wai ta girme ni? Gaskiya ina ga za ta girme ki. Amma kuma ai ke ce gaba da ita tunda da ke ce uwar gida ko? Uwar gida ran gidawa. To ai shikenan. Ina ce da kika biyo ni a gujen nan na zaci magana sakon ki ne zaki mu. Na manta fa ashe mun yi magana kuɗi da kai. Ya ake ciki to? Wai biki gani ba ana tura miki. Wai ka saka mun? Nawa kika ce? 250. Nawa ka samu? To na tura miki da 100. Wallahi ban ma kula ba dan ban duba ba. Kai mijina na gode sosai da sosai ina son ka wallahi mijina Allah ya saka da alheri. Ban san ka tura min ba wallahi. To na tura. Wallahi ina son ka mijina sosai da sosai. Allah ya ƙara buɗi. Amin ya rabbal alamin. Allah ya ƙara arziki. To bari in je dan gama da wurin dawo da ku. To a gaishe mu ita. Insha Allah. A ce ina gaishe ta. To zata. Okay bye bye. Allah ya tsare. Allah dai dafa.
Allah ya shigo da ita lafiya. Amin, Allah ya sa. Ha. Hai, Mujahid. Wai kai baka ji inda da Allah sa. A'a, kai. Me haka? Gyara hulaka. To. Hawa. Sai ka ce zaka faskare kawai sai ka to min da hula haka? To. Sai ta da Allah ta saitu. To wai kai. Dan Allah dan Annabi duk wannan wani gyare-gyaren ne. Na menene? To ya za mu tafi gurin yarinya kuma kawai zo ka zo haka a gigicen ka. Ban gane ba. Hula a can baya. Warin yarinya? Nufin ka wai aure zaka ƙara ne? Wai duk wai kai zancen da nake ga maka dauka kai ka taba tun da nake da kai ka taba jin na ga maka magana da wasa. Ai ni ba na magana da wasa. Ta gashi. Wai kai yanzu saboda Allah a rayuwar nan ma wai ka je ka ce zaka ƙaro aure to shin samun ma wacce take son ka ma ai aiki ne. A'a wannan ai ba wahala bane. Me ake magana na farga na je na gama kuma abin da yasa ka ji tun farko ban je mu je da kai ba jira nake na je al'amura sun kankama kuma yarinyar nan ta amsa na sami irin kalar da nake so dan ba zan dada ba kuma ina da iko amma dai ka san aure baya yiwuwa dole ne sai an nemi sahalewar ta gida. A'a ba fa sahalewa ake magana ba. To a dai sanar da ita ta sani wannan kuma wani abu ne na daban. Cewa fa aka ma aure 2 3 4 ko ba haka ba sai Allah ya sa na fara da guda ɗaya kuma yanzu na kuma samu wata da nake so zan ƙara da ita ba magana sahalewa bace a dai mata adalci. To kuma riga an abin na nan. fata kuma umma ta amince da wannan al'amari. Kaga abin da ya hana ka ga in gaya umma shine saboda ina so na fara tabbatar da cewa ita yarinyar nan ta amince ta yadda da maganar aure na to yanzu tunda ta amince umma ba matsala bane kuma da kake magana yanzu ita Basira na riga na gaya mata ka san ni ba wani boye nake da shi ba zan makariya Mujahid kenan na gaya mata daɗi na da kai in ka so abu ka dinga yi masa wibin ka ne masa basitsa kana yin cin baki so yanzu ka ga mun gama magana ita ta amince muje ba matsala ai wato yanzu ka ce Allah ya sa mu dace. Abiyarin badare. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Manyan gari. Haji Aminatu. Alhaji Mujahid ranka yi daɗi. Tare da naki. Kuna cika alƙawari. Kamar yadda dama na ce da ke ba zan kira waya ba insha Allah dawa zan yi da kaina na zo ne miki bayani. To. Shine gashi yanzu ga dawo. To masha Allah na ji daɗi Allah da ya sa an dace. To ita dama haka rayuwa take. Kuma duk al'amari ana so kullum ɗan adam ya ci gaba da yin addu'a. Haka ne. In kana addu'a kuma ka nemi zaɓi a gurin Allah subhanahu wata'ala. Duk soyayyarka da abu in ya zama ba shi ne alkhairi a gare ka ba to idan kana addu'a sai Allah ya musanya maka da abin da ya fi dacewa da shi. Gaskiya ne. Haka ne tunda a tarbiyya ta addini duk an koyar da mu cewa da yawa sai ku so wani al'amari kuma ya zamanto shi ne alkhairi a gare ku kuma kukan ki wani abu kuma sai ya zamanto shi ne alkhairi. Mujahid. Na'am. Ina son zan maka wata tambaya. Me ka dogara da shi da kake son ka ƙara aure? Kuma bani da wata hujja da na dogara da ita face aya da kuma hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ayar da Allah subhanahu wataala yake magana kan aure na san duka mun santa sai kuma hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ya ma'ashara shababa liman istada ilaihi minkum alba'a falyatazawwaj. Ya ku da zaman matasa cikin ku wanda yake da iko to yi aure. To umarnin aya kuma Allah ya ce mu fara mata daga 2 3 4 sai wanda a cikin mu ba zai adalci ba kuma umma ina sa rai Allah ya mun dukkan abin da ake da bukata ba da ake magana ta iko ina da muhalli ina da lafiya sannan kuma ina sa rai ina da abin da zan iya ciyar da su kuma akalla dai koya dai ciyarwa na dan sadaka ne
To shi sa kuma don ƙara kare kaina da in rika jin na da mata kuma ina da wani abin da nake da bukata a waje, sai nake ganin gwara kawai ne auren in kawo san Allah da kuma ina kyakkyawan zaton da taimakon Allah zan yi adalci insha Allah. Ba yanda zan yi da kai tunda ka kafa hujja da ayoyi da hadisai kuma ranka yana so, ba zan iya hana ka ba, kawai sai dai in ce Allah ya taimaka. Amin ba. Allah saka da alheri. Ya Allah, na gode ƙwarai. To Adalla, na gode umma. Amma dai yanzu alhamdulillah ta amince. Kai, alhamdulillah, masha Allah, Allah na gode maka. Abadan Allah shine kake neman ka razanar da ni? Ai sai in dure. Gani ne ai kamar irin maganganun da kake kamar bata amince ba wallahi. Idan ba kawai ma farin ciki ne nake jin abin kamar ni. Gaskiya na fi ka jin farin ciki saboda ni farin cikin da nake ciki ba zan iya misalta shi ba. Yanzu yaushe ne? Wai da ma ke ma yadda na kamu da zan yi kake so na. Ai bari ka ji saboda ni mace ce shi yasa kawai na ɓoye nawa ban bayyana ba. Amma na ma fi kamararin son ganin mun kasance mun yi aure tare. Tun ranar da na fara ganin ka Allah Allah nake Allah ya nuna min wannan ranar da za a amince na bikin mu. Alhamdulillah, amma ko na ji daɗi. Na fi ka jin daɗi. Kai. Kin ga farin ciki ya samu kenan. To kin ga lahiya lau kenan. To don haka yanzu da zarar mun gama magana a gida kawai a zo a yi magana tunda da ni kin ga ba tsaya jirace zan yi ba. A ni ma duk lokacin da aka tashi ni fa a shirye nake. In aka ce gobe ne ma Allah ya nuna. To Allah ya tabbatar mana da alheri. Amin ya Allah. Amma na gode sosai. Ka gaida gida. Ni fa da wannan lamarin auren naka ban ji ya dame ni ba. Amma yanzu fa da nake ganin kamar da gaske ne abun ya taho gadan-gadan. Gaskiya na shiga damuwa. Ina jin kokonton abubuwa da dama a raina gaskiya ina cikin ruɗani. Ina jin tsoro sosai da sosai ne. Basira bai kamata ki shiga damuwa ba. Saboda wannan al'amarin da ke gani ba cewa ne ki fita in kawo ta ba. A'a. Gyara wata zo ta ki zama. Kuma kar ki ɗauka cewa wai ko gazawa kika yi ya sanya ni zan zo ƙara aure. A'a. Duk abin da nake nema a matar aure na samu a wurinki. To amma dai kin san ni namiji ne, ɗan adam ne ni kamar kowa. Wataƙila zan ga akwai abu kaza a guri kaza, akwai abu kaza a guri kaza, akwai abu kaza a guri kaza. Idan na ɗauko dukkaninsu na tattaro na kawo gidana, hankalina zai kwanta. Ke ma za ki fi jin nutsuwa cewar mijinki baya daga cikin mutanen da za su riƙa fita suna bebe suna kallon wasu abubuwa. Ko ba haka ba? Sannan ya zamanto wata daraja za ta ƙara ƙaruwa tawa a gurin Allah subhanahu wataala. Tunda duk da na aura ibada ce za mu zauna tare da ni da ita. Da daɗi da ba daɗi in an kyautata min ta samu lada, ki an kyautata min ki samu lada idan na murna miki. Kin gani Allah ya baki ladan jurewa da kika yi haka zalika ni ma idan an bata mu. Ni fa duk wa'annan fa na sani, na san dama aure ana yin shi ne saboda a samu lada. To amma kawai abin da nake jin tsoro kuka je ka auri wata matan ka kawo ta zo ta shiga tsakanina da kai, ko kuma ka san yanzu fa maza idan suka yi aure sai ga yawanci idan suka yi amaryan nan ƙarshe ma sakin matan suke. To kaga ko ina yanzu muna cikin zaman lafiyar mu, muna cikin zaman kwanciyar hankali da annishuwa, zaman mu cikin aminci, sannan kuma ka zo ka auri wata zo ta shiga tsakanin mu, ta yaya zan aina jure rayuwa ba kai? Basira, dan Allah ki daina wannan tunanin. Ban ga wani dalili da zai sanya kawai saboda na je na auri wata mata ko na zo na rabu da ke ba. Ni a tsarin rayuwata duk wanda ya sani ya sani, ni ba na rabuwa da mutanen da muke tare da su, sai dai in mutum ya guje ni. Musamman kuma a ce matata ina son ki, kina so na muka aure, ta za ta rabu da ke. A yayin kika ga yau bana tare da ke to sai dan ki ce kika guje ni. Ni kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka daina furta irin wannan kalma. Wani irin ni kuma in guje ka? Har akwai wani hali da zaka shiga a wannan rayuwar duniya da zan guje ka? Ba na taɓa tunanin akwai irin wannan halin. Alfarman manzon Allah ma ba za ka taɓa shiga irin wannan halin ba. Insha Allah, ni ya za a yi na guje ka? Ni in yi rayuwa ba kai? Kin san rayuwa ce, wato abubuwa ne ba su da tabbas. Wani sa'in sai kaga ina ta ganin misalai kala-kala. Kiga mutum ya zo da yana da hali lokacin da ya zama ya samu matsala ta darura, ba shi da lafiya ko kuma ba shi da kuɗi, sai kiga an guje shi an tafi an bar shi.
gaskiya Hubbi ka daina irin wannan magana, ni dai ka samu garanti a kaina, babu wani halin da zaka shiga a cikin wannan rayuwa da zan guje ka. Kar ma ka sa kanka wani kokonto ko kuma menene, balantana ma bara ma ka shiga wani hali ba, kuma muna nan tare da kai mutu tare ba insha Allah. Na ko ji daɗi sosai. Ko? Saka da ga wannan ranar mara kyau. Ba wani ba wata rana mara kyau. Ka samu mu dace. Ango. Kin sa da ji kunya. Mai na wuni? Na gajiya. A gida. Alhamdulillah. Masha Allah. Amma na zo in gaishe ki kuma kamar yadda na gaya miki cewar zan ɗan dinga zuwa ina ɗan duba ki, kuma in na samu wani labari dangane da Mujahid zo in ɗan gaya miki. To Mujahid da yana nan ya kirawo ni. Ya kira ni mun yi waya da shi. To. Amma da wani layi daban. Alhamdulillah. Kuma saboda abin da ya sa baya so fiye yawan kiran mutane ko ni ko ke, saboda wata ran za a ɗan iya yin tracing ta hanyar mutumin da yake waya da shi. Saboda haka ya sa ma dai ni ma ba ko da yaushe yake kira na ba, dan ni ba ma na samun sa, sai dai in shi ya ga ya kamata a ce lokaci yayi da zai kira wani sai ya kira ni mu gaisa. Saboda mutanen nan ba su da kirki. Gaskiya. Mutum daga ku zo a yi harka. Allah sarki. Amma sun ɗauki mutum kamar wanda ya musu sata. Saboda Allah da sun matsa kora. To Ubangiji Allah ya tsare ku ya kare ku. Duk inda yake Allah ya tsare shi. Allah sa kuma ya je kan arzikinsa. Domin ka san wani arzikin sai ka taka za ka same shi. Wani kuma kana zo na zai zo ya same ka. A wannan tafiya Allah sa ita ce sillar warware wannan matsala da yake ciki. Allah ka masa ɗauki. Kai ma kuma Allah ya maka albarka. In na ganka sai in ga kaman shi nake gani. Wallahi tallahi kun rike amintanku da amana, da haka ake samun aminai. Wallahi da aminai sun ji daɗi. Kuma iyayen aminai da ba su kuka ba. Allah ya bar ku tare. Allah ya muku albarka. Allah tsare mun ku ya kare mun ku. Allah ya muku albarka. Allah da dai in mun yi waya da shi din. Ka ce ina gaishe shi. Allah yadda. Ka ce ina gaishe shi. Allah ya masa albarka. Ba wata matsala ta yi dangane da ba komai insha Allah. Amin. Nagode. Ina ci gaba da yi muku addu'a. Allah shiga cikin lamarin. Na barki lafiya. To madalla. Allah ya albarka. Nagode. Allah ma albarka. Allah tsare mu shi kare mu. Allah kai shi kan asirinsa. Dan wani arziki sai an tasa an je an kula da shi. Wani kuma shi zai zo ya same ka. Haka Allah yake yi kansa. Allah ya warware masa. Assalamu alaikum. Maryam, ina so ki fahimci cewa rayuwar nan da muke ciki, ko kuma in ce miki duniyar ma gaba ɗaya, da Allah ya halicce mu a cikinta, Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai tsarki, ya ce laqad khalaqnal insana fi kabad.
mun halicci ɗan adam ne a cikin wahala. Ki sani cewar tun daga haihuwar mutum an haife shi kuka ma yake durowa da shi. A zo a ci idonsa na ciwo, idan namiji ne an masa shayi. Haka dai mutum yana zama ya iya tashi da kyar, wani ya fasa baki, duk dai tun daga wannan lokacin mutum yake cikin gwagwarmaya har mutum ya kai girmansa. Kin ga ashe gaba ɗaya rayuwar nan da muke ciki ta haƙuri ce. To kamar yadda muka ba haƙurin nan muka girma, kuma kika buɗe ido da ni tun kina ƙarama, iyayenmu sun rasu gaba ɗaya. Na ɗauki ɗawainiyarki, dukkan wani abin da kike so da abin da ba kya so, da dukkan wata rayuwarki gaba ɗaya tana wuyana har zuka ma zuwa yau. Don haka kin ga ba makiyinki ba ne. Duk abin da kike so shi nake so. Kin gaza fahimtar abin da nake so na yi ne. Duk abin da kike so kike ganin cewar shi ne ya fi dacewa da rayuwarki, na fi ki sansa. Ina alfaharin kasancewarki cikin farin ciki da walwala a rayuwar nan ta duniya. Zan iya hana kaina komai don ganin farin cikinki. Don haka kin ga ba makiyinki ba ne kamar yadda kike tsammani. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها. Yau ƙanwata tana fushi da ni kan abin da bata fahimta. Allah ina roƙonka da ka fahimtar da ita, ka ba mu daidaituwa ta fahimci ni yadda ya kamata. Allah ka tausasa zuciyarta. Alhamdulillah kuma mujahid, Allah ka ƙara kiyaye shi. Ni fa gaskiya ya Auwal na gaji da wannan. Ni fa saboda kai ne fa ka min magana yasa na zauna a cikin gidan nan. Amma na gaji yau sallama a ce min wancan. Ana ta zuwa neman bawan Allah nan tashin hankali. Kai hatta da takardun gidan ma yanzu ya kai ana tambaya ta. Kinka, ki daina wani magana so. To amma ya Auwal baka fa san yacce ake yi a gidan nan ba. Wanda sun tirin zuwa gidan nan ba abin da ake yi. Ni tsoro ma nake ji kar da daddare a cikin waɗanda suke bin shi bashin nan wani wanda ba shi da imani, wani wanda ba shi da imani wallahi ya tsalla koyi min yanka rago a cikin gidan nan. Ba mai yanka ki tunda ba ke kika ci ba. Ha? To wai zai yanka ki? Akan me? Ke kika ci? Ba ke kika ci ba. Shi da ya ci can ba wanda zai zo yanka ki. Ki zaman ki abin ki barin gaya miki. Tsoron me zaki ji bayan ba ki kadai ce a gidan nan ba. Ga matarsa yana da ɓangarenta, tana da ɓangarenta. Ga mahaifiyarsa in an zagaya ga ta nan. To da haka wani tsoro zaki ji, ke ma kina ɓangaren ki. Zaman ki kawai kar ki ji wani tsoro. Ke ni fa ba da ban maganar mutane ba zan iya dawowa in taya ki zama a gidan nan. Amma saboda surutun mutane hakan ba zai yiwu ba. Kai ma ka san maganar mutane dama kiris ake jira a haɗura da zai yiwu ba. Ki kwantar da hankalinki. Tunda ina yawan zuwa ai babu komai. Sai ki nutsu kawai. Shikenan amma to ni yanzu kawai na fi son a yi ta a ƙare. Maganganun nan ya wuce. Ka gani dai maganar takardun gidan nan har yanzu ba shiru. Kuma yanda ake yawan zuwa duba gidan nan, ni tunani ma nake anya takardun nan ba su gurin maman shi kuwa. Da walakin gora a miya. Gaskiya. To amma kin san me za a yi? Ni ina da yanda za a yi a canja takardun gidan nan. A sabanta su in ya so in ma me zai faru a yi ta shari'a. Akwai ma yanda zan yi a sa a jiki ma cewar wannan ɓangaren naki ma ya bar miki ma tun da jimawa. Ta ya kenan? A'a, ƙwarai kuwa, ai da ɗan gari akan ci gari. Ta wannan maganganun da na gaya miki na san duk yanda zan yi a yi wannan al'amarin. Kin ga ke shi kenan, kin ga sai ki ja naki kasa. Ni na san yanda zan yi. To gaskiya ya kamata a yi. Don ni wallahi na gaji da zaman jiran gidan nan. Gara a yi hakan ya fi kaga mutum bai tashi a zero ba. Ya dan samu wani rabon shi amma ni gaskiya zaman gidan ya dame ni. Wani zaki har mu cimma gaci. Zaki ki zauna. Wannan wani irin masifa. Kinga, da komo mayafi na gidan Deluwa zani. Da
ɗauko mahaifina. Deluwa kuma wace ce Deluwa? Deluwa. Baki san Deluwa ba? Babar su ce Deluwa mala. Babar Mujahid ita ce Deluwa, gidanta zani yanzu. Kuma shi ne ki kira sunanta haka gatse-gatse. Ban gane nake kiran sunanta gatse-gatse ba. To uwa ta ce ita da ba zan kira sunanta kai tsaye ba. Ha? Sunanta ne fa, inkiyanta ne Deluwa. Ke da na san sunanta ainihin sunanta na yanka da sunan zan kira ta, to me a ciki dan na kiranta? Ai ita karan kanta wallahi matan nan ba ta kyauta mana. Ya za a yi bayan ta san duk abubuwan da ɗanta yake aikata ta dinga goya masa baya yana nan yana zaluntar matansa kuma ta zuba masa ido ba za ta neme shi ta yi masa magana akan abin ba. Ta san fa duk abin da yake faruwa amma tsabin munafurci ta munafurce mu ta ha'ince mu ta rabu da shi ta zuba masa ido. Ai irin wannan bai dace ba. Akan me za ta yi mana in ba mugunta ba? Za ta yi wa 'ya'yanta mata irin wannan abin ne? Amma duk da haka bai kamata ki ɗaura mata ta san wani hali take ciki ba. Sannan kina kiran sunanta irin haka a gaban ta mata nan zaki yi kira. To dan na ce mata Deluwa a gabanta shine me? Ba sunanta bane? Ta san fa sunanta ne ana ce mata Deluwan nan. To me a ciki dan na ce mata Deluwa ba wani abun bane. Ba fa uwata bace. Yanzu gashi gidan nan fa. Ƙwayar shinkafa guda ɗaya babu a cikin gidan nan. Ƙwayar shinkafa babu a cikin gidan nan. Haka za mu zauna? Iya kwankwan gida kawai ba abin da mutum zai ci a cikin shi. Aikin sa rayuwa ba zai yi ba ci ba. Yanzu dai tun kina faɗan babu na ƙarya ya tabbata yanzu ba mu da abin da za mu ci kenan. Dudu da fesa yanzu ya fi kwana 3 ba har komai ya ƙare har yunwa ya fara barazana a cikin gidan nan daga tafiyarsa. Kin ga tabbacin kenan yana da amfani a cikin gidan nan. Ya za a yi ina faɗa miki cewa babu kina ƙara damun da magana. Ni da nake gidan ba gashi na ce miki babu ba. Idan akwai zan ɓoye ne, in akwai ai dole zan fito man da shi mu ci. Duk abin da na ɓoye na riga na fitar mun gama cinye shi. Babu wani guntun abincin da ya rage a gidan nan. Yawwa. Yanzu kin ga za ki je gidan Delu wannan ko kuma ni in tashi in je da kaina. Ki tashi ki je da kanki mijinki baya nan. Kamar ya mijina baya nan dan baya nan sai in kasa fita? A'a, bari dai in tashi ne. In za ki tashi ki je in ba ki tashi ba ni in tashi in je da kaina. Bari na tashi na je. Wani miji, wani miji, a wani miji. Tambaye shi zan fita ina ruwa na da mijin. Abin da zai ni zan tafi. Amma duk koyaya in kika ji wani sabon update, kika ji wani dugu-dugu ki tabo. Shikenan zan yi kokari na kira ka ya ma. Kawai kin san me zai faru? Je ki dan dauko min dan abincin da zan tafi da shi. Wani irin abinci ya Awwal? Kai fa ka san gidan nan ka fa san komai fa. Ina abincin yake duk komai ba shi ne tattara na baka ba kan maganar makarantar nan ba? Kuma haka ne to kuma gashi yanzu abubuwan da ya zo ya lalace. Duk komai ma ya zo ya bare. Kuma kaga babu karatun, babu kuɗin, babu abinci. Ni yanzu haka nake zaune salon alin cikin gidan nan fa. Ba ga babban harka ba yanzu. Ai wannan babban harka ita ce kat. Karatun me ma yanzu idan aka haɗa wannan dil ɗin kika mallaki wannan babban gidan me zaki da wani karatu? Amma dai ya Awwal ai ka ce karatun ma yana da muhimmanci. To a baya kai wannan gidan ne? Ai bai kai girman gidan nan muhimmanci ba. Ai mallakar gidan tana da matukar muhimmanci. Wannan shi ne abin kawai da zamu kin ga ni ba so nake inda bai yasa zaki ga in nazo ina dan yin a shagon tsuntsaye da nazo in fice saboda kar a zargi wani abu sai muna tattauna wani abu ko wani abu makamancin haka dan haka zan samu lallaba inda ake ciki kawai dai ki taba da waya to shikenan ba damuwa Allah ya tsare zan dai kira ka duk abun ne ya dace kin ji motsi ta bone to zan kira ka Allah ya tsare a gaida ki Assalamu alaikum Mujahid. Ya gajiya? Ya al'amuran dai? Na'am. Gaskiyar magana, wannan da wato ina ganin ciyawa mun zama mai ƙara gaba. Shi sa ni kira ga domin su da tafi saboda za ka wayanta za ka je ka jinta a fushi ba za ka fushi Allah zai zo da ba za a yi kira ta. To yanzu Mujahid idan ka ban nan ina za ka je kuma? Gaskiya dai har yanzu ban ji shi ba amma dai zan bari inda nake. Sai an jima. Ya salam. Na san ba komai ne yasa kike jin haushi na ba. Saboda kin ji ina magana da Mujahid a waya. Ki na hana ki magana. To,
bari ki ji. Ni abin da yake gaya min ma a wayar yanzu. Yana gaya min gurin da yake zaune ma yanzu. Yana jin tsoron wani balli ma zai kuma tashi. Domin yana cikin barazana. Saboda haka canja guri ma yake so yi. Kuma sannan wayar ta sama ba kasafai zan dinga samun sa sai jefi. Sai dai ma in shi ya kira ni. Alhamdulillah. Baraka. Da na ganki hannu rabbana ka yaye mana masifa kin dawo hannun ki ba da. Ko ya zaki gani ita ma kan da babu ta yi kai. Haka ne na sami ta halin da nake ciki a halin da nake. Sai ban gane ba ita ma an ka same da halin da muke ciki ba. Wannan wani irin magana banza ne maganar wofi. Wallahi ƙarya take. Wallahi ƙarya ne. Kawai ba ta bamu abinci mutum ne kuma ta san yadda nake fama. Na riga na saba da cin abinci a gidan nan sosai. Ta ta iya zauna da yunwa. Wallahi ƙarya take an zalima ce muguwar mata ne wannan. Ya za ki dinga ƙaryata mata tsohuwa ke kin ga aiwatar da ita ne? To duk yacce nake tausaya mana wallahi na bi tausaya mata saboda ita tsohuwa ce. Ke kin ganta ne? Ni daman kawai dan dai kan da muke musu ne. Yasa an dauki kafata na je. Na san babu yacce za a yi ajiye wa mahaifiyarsa mu bai ajiye mana ba. To gashi na. Dan Allah surutu da ni ya min yawa. Yanzu kawai ki wannan kawai da yanda za a yi ki je gida ki kira mama a waya kawai ki je ki nemo mana wani abu a gidan mama. Wani gida? To ɗazu da su nake waya kwana 3 su ma ba su ci abinci. Gidan maman ma. Kike wannan magana. Na san dai ko kuma in ce kin san abin da yake zaunar da ke a cikin gidan nan ko? Shi ne karatu. Kuma yanzu tunda mai ɗaukan nauyin karatun nan ma baya nan. Don haka ina ganin kamata yi ki koma Kaduna. A can na tabbatar in Allah da kawu zai iya sama miki wata makarantar a can. Tunda ai ko ina ma dai karatu. In gani yanzu na samu damar da zan sake yin wani aure. Tunda dama abin da nake ta jin tsoro kada ne aure ya zama kamar kishiya ma dai ni. Kina matsayin kanwata in na so aure nake jin tsoron ka iya dinga samun takun saka da ke da mata da aure. Haka ina ganin ki haƙuri kuma Kaduna. Sake mujahid. Allah ta kyan da mujahid yake. Allah ya tsare mishi a cikin tsarewarsa. Kare ka da karewarsa. Allah ya rufa maka asiri gabanka da kayanka. Allah ya saka cikin rigar karewarsa. Komai. Kuma dai menene? Daga baya za ki fahimci gaskiyata. Yanzu kina kan ƙadamin so ne ya sa zuciyarki ta makance daga ganin abin da nake so in gaya miki na gaskiya. So hana ganin laifi. Na yi miki uzuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ke kike zaune dama baki da saurayi baki da wani mashinshini? Ba mai baki ko sisi? Ke dama aka kike rayuwa? Kinga, je ki dauki wannan kefa ɗinki. Wannan gwal ɗin cire ba zancen sa gwal. Duk haɗa abubuwan da yake ɗaki ga wannan rike. Duk ce ki kai mana famsan. Idan aka sai da wani aka sai tawa, da ina za mu samu labarin shi. Ba na bukatar labarin yunwa nake ciki sai ki sai da waya. Ina ji yunwa ina ce min waya ya Allah.
Ma, ce dai lafiya ne ko? Na ji kira baka ta tafi. To, lafiyar kenan ba lafiya ba. To, Domin abin da ya sa na kirawo ka a kullum ganin ka nake kamar Mujahid. haka ne. Wato matansa sun sa ni a gaba. Sun dame ni. Kullum wannan ta kira waya ta gaya min magana, wacce ta kira waya ta gaya min magana. An bar su da yunwa, an hana su ci, an hana su sha. Na rasa yadda zan yi da su. Shine na ce gwara ka zo in gaya maka inda yanda za ka yi a samu fitar da za a yi, a san abin da za a yi musu. Amma sun dame ni wallahi. Wato umma yaran nan ba su da kirki wallahi. Ba su da shi. Ba su da mutunci ko kaɗan. Umma fa a taƙaice yaran nan su ne ɗaya daga cikin ummal aba'isin faruwar wannan ibtila'i na da Mujahid ya shiga. Haka ike ni na san wannan su ne. Mujahid yana bakin ƙoƙarinsa akan ya kyautata musu, amma ba sa gani. Duk wani abu da suke bukata yana ƙoƙari ya faɗi ya tashi ya shiga can ya fita can don ganin cewar dai ya kyautata musu, amma ba sa gani. Har suka zo dai wannan abin ya faru. To, amma ki yi haƙuri, abin da nake so da ke kada ki dakata tasu. Domin su ɗinnan da kike ganin su ba mutunci ne da su ba, sai su je ke ma yanda suka jefa shi cikin wannan abu, ke ma su zo su saki cikin wani abin daban ko. Don haka ki sa ranki a inuwa, ki yi haƙuri ki fita harkar su. Wa'annan matan kada ya zama na cewar su in kika dakata tasu, yanzu ke ma yanda suka je suka yi masa, ke ma sai su zo su saki cikin wani. Haka ne, sun ma fara sa ni wallahi. Yanzu ni ma kaina yanzu umma zan ɗan matsa in bar garin nan. Subhanallahi, ka tafi kuma. To ai abin da ya sa bayan tafiyarsa mutanen nan nema kuma nema suke su waiwayo kaina. Saboda suna ganin sun san cewar tare muke kuma in aka matsa ni zan iya fito da inda yake. Amma ni insha Allahu ina tare da ke a waya. Yanzu saboda Allah idan ka tafi Muhammadawa za ku bar ni shikenan ba kai ba Mujahid zan yi da rayuwata. Allah yana nan. Allah yana nan. Insha Allah. In Allah yadda kuma muna tare da ke a waya. In Allah da ni dan danga kiran ki a waya. Insha Allah. Ba matsala su ma kuma kafin na tafi zan san abin da na samu na ya sallame su da shi. Amma ki yi haƙuri da ki ta addu'a. Ina nan ina yi wallahi. Ina nan ina yi ba dare ba rana. Ki ture su ki mai da su gefe. To shikenan. Kawai ki fita harkar su. To shikenan. Allah ya yarda. Insha Allah. Nagode. Allah ya Allah ya yarda. Kafin na tafi insha Allah zan san yadda za a yi. To shikenan. Allah baka iko. Amin. Nagode. Na barki lafiya. Allah ya albarka. Allah ya albarka. Mujahid ya tafi ba shi ma zai tafi shi ba shi ke nan muna babbar ba kowa gane yan banzan yanzu ba ya arziki ba kullum burin su siyo waya su ɗaga min hankali. Allah na yi tawassuli da sunayenka guda ɗari ba ɗaya masu tsarki masu kuma. Na yi tawassuli da annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alƙur'aninka mai girma mai tsarki. Allah ka kawo Mujahid ƙarshen matsalarsa. Allah ka sa ƙarshen matsalarsa ta zo. Allah ka yaye masa wannan wahala. Ya Allah kai ne mai yi da ayi. Allah na san za ka yi. Don haka na kawo kuka na gare ka ba ni yi sai kai.
Allah ka yaye mu jahi wannan matsalar. Allah kawo ƙarshen ta don albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Ya amin. Ya amsa. Allah ka ƙarshen wannan matsala da gaggawa don zatin ka Allah. Ya hayyu ya qayyum. Azizul wal ikram ya arhamar rahimin. Allah kai ne mai da amin. Allah na kawo kuka na gare ku. Allah ka share min hawaye. Maryam, ina za ki je haka kuma da jaka? Kamar ya ina so. Ba kai ne wanda kace zan koma Kaduna ba? Ko dai za ki je Kaduna, ai kya bari na buga musu waya ko? Ai yanzu kuma babu amfanin buga ta ko. Tunda ka riga ka zanta da shi zan kuma Kaduna. Ni ba zuciya ta Kaduna take raya mu ba. Zan shiga duniya. Ke? Kamar ya za ki shiga duniya? Ina tunanin kamar baka kallon ƙwayar ido na ko? Baka sanin irin abin da ke fitowa daga cikin nan ina ko? To neman Mujahid zan je. Mujahid? Kwarai. Saboda ni ba zan iya rayuwa ba tare da shi. In kin je neman sa, kin san inda yake ne? Yayi da ka je. Baka duba irin yanayin da nake ciki. Ina so ka san ina son shi da dukkan rayuwata nake sanya Mujahid. Ba zan iya rayuwa idan babu yayin Mujahid wallahi a cikin rayuwa. Har sai na tafi kuma in dai san da nake waya Mujahid na gaskiya ne, to zukatanmu ne za su haɗa mu da juna. To ni ma kaina ban san fa inda yake ballanta naki. Za ki tafi bulayi ne neman sa? Ai yaye daman kai baka so ka sani ba saboda kai da abokinsa ne wanda yake son sa da duka rayuwarsa to da ba za ka bar yayi Mujahid ya bar gidan nan ya tafi shi kadai ba da bin sa za ka yi tafi tare. Amma ke dakata ma dai. To in na tafi ke kuma nan zan baki? Dakata yaya. Idan a cikin kogon dutse Mujahid yake rayuwa zan je na same shi marayu idan akan dutse Mujahid take rayuwa zan je na rayu da shi a nan gurin kuma ne farin ciki idan a dokar daji Mujahid take rayuwa zan rayu da Mujahid a cikin dokar daji saboda ina son shi ina kaunar sa shine rayuwa ta yaya kuma shine farin cikin rayuwa. Hello Mujahid din Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke? Maryam? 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Me? Mujahid. Ban gane Mujahid ba wanda yake faruwa. Wani irin me yake faruwa an gaba da ya dauka Mujahid ko Allah ya masa da su. Wani Mujahid din muke da shi banda mai gidan ne. Mujahid ce na. La ilaha illallah. La ilaha illallah Mujahid ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai, kan rayuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, Mujahid. Ya Allah, Mujahid. Kada hankali ke haka. Aiki samu zuwa. Yanzu kin ga? Ya Allah, ya rasu fa. Ba yake da tabbacin haka. Gashi, ne kana jin ana ta koke-koke, gacin ana ta bamun kuka, an ce an faɗa wa maman shi, an zo an faɗa wa ne matan shi ba. Ba abin da nake. Ai yanzu, lokaci, kin ga da ke su. Cikin hanci. Yanzu da za ki ga mutane su fara zuwa
haka su ko a turo ki da cikin gidan ko kuma su tafi nan idan haka da yanzu ke kina cikin takaba ko kuma duk yadda zan yi kokari in tsaya miki da wani a hannu yadda ba za a cuce ki zauna cikin aiki kun ji ko Shi kenan. Na gode. zan je Aha. Ai rayuwa. Shikenan yanzu shikenan ya tafi kenan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Amma ba iza. Sannu inna. Yau sannu iza. Ya haƙuri. Hakuri alhamdulillah. Allah ya ji ɗansa. Amin. Wai ba kike nufi ya mutu? Baki san Mujahid ɗinki ya rasu ba? Yanzu ma daga gidan matan shi naga ana ta koke-koke. An ce Mujahid ya yi hatsari ya rasu. Ke Faiza, kar ki mun hauka. Ba dai mujahidi na ba. Ƙarya kike yi. Ba dai mujahidi na ba wallahi. Wallahi amma ya rasu. Alaikum salam. Muhammad. Sai dai ki yi haƙuri da abin da kika ji da wanda za ki ji. Kullum nafsin za'iqatul maut. Dukkan mai rai mamaci ne. Don haka yadda da kaddara mai kyau da mara kyau cikon imani. Yanzu haka ma daga gidan matarsa nake. Kana nufin ya mutu? Mujahid ina ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Muhammadu Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙarshen ganawa ta da shi kenan tafiya da shi ne ba za mu sadu ba wayo Allah na ji da Mujahid ina ya mutu, ya mutu, ya mutu. Sannu. Allah ya ji ƙanshi. Allah ya masa rahama. Allah kuma ya sa ya huta. Yawwa. Ga yanzu tunda Allah ya sa kin kusa kammala ta kabaki, sai ki ci gaba da ƙoƙari, ki ci gaba da haƙuri, ki zauna. Don haka duk wani wanda zai so da maganar bashi yana bin sa bashi, ba ku san wannan zancen ba. Yanzu ya kawai kada ci gaba da nan cikin gidan nan ne kada ke. To me ne a cikin kake da mu? Banda abinki, kin fa san fake fa kin fa sani ba tsakanina da ke fa akwai aure. Kuma tun farko ma Allah da yayi shine mijinki. Amma da ko ba haka ba, ni nan da kike gani zan iya baki kula fiye da kowane namiji da kika sani a duniya. Kina ganin cewar wani abu zai zo ko wani abu makamancin haka, kawai ba abin da zai kasance ba ne. Kin fahimce ni? Ki zauna yanzu da kun gama iddan nan a dai yi ƙoƙari a samu gidan nan ya zo hannu. Kin gane? In dai gidan nan ya zo hannu to ya an yi mai wahalar. Yawwa, zan share miki hawaye sosai matuƙa da gaske. Suna son fita. Ina kuma za ta je? Ta je ta zauna har yanzu ba ta dawo ba. Ina ta je? Mutanen da suke bin yayi bashi ne suka zo. To shi ne suka yi sallama aka ɗauki wakilcin mutane ɗaɗɗaya daga kowane ɓangare. Da kin ga ba zai ki fita. To su wanda suke bin su bashi da suka zo me za a yi musu? Kuma me har na zuwa mama me za a yi?
mutanen da suke bin sa bashi ne su ne suka zo. Ban da rashin imani irin na mutane. Mutum ya riga ya mutu ba za a yafe mai bashi ba, wannan wani irin rashin imani ne da rashin adalci. Ai wannan lamarin ma ba tausayi. Mutum ya mutu a kyale shi mana, ya riga ya mutu ya je ya gana da ubangijinsa cikin salama. Amma sai an zo an tsaya mana a kofar gida. Haba da Allah su kyale mu ji da abin da muke ji. Rashin shi ma kadai ya ishe mu. Ai ke kin san babu wani gata da za a mu mace wanda ya wuce a biya masa bashi tun kafin a kai sa makwancinsa. Ok, suna da kuɗin da za su biya mai bashi kenan da suka fita? Wani kuɗi kuwa? Ba su da wani kuɗi ban da wannan gidan da ya rage, daman shi kaɗai ne ya rage. Wani gida? Akwai ɗan iskan da ya isa ya sai da gidan nan ne? Ba shi kaɗai ne abin da ya rage, bayan shi akwai wani abu. Akwai wanda ya isa ya tunkaro gidan nan ya ce zai sai da gida? Gidan na aka sa wa ido? Gidan na wannan fa ba gidan Mujahid bane, gidana ne. Yawwa, ba gidan Mujahid bane, wannan gidan Basira ne. Wala babu wani wanda ya isa ya zo ya ce zai sai da gidan nan na rike shi a tumunin ta gabana. Wallahi a tumunin ta gabana gidan nan ya fito. Babu wanda ya isa ya sai da gida. Idan kuma akwai wanda ya isa ya zo ya tunkare ne ce zai sai da gida. Kuma ke ce mamu ta fita daga wannan sabga ta fita yawwa dan zan yi rashin mutunci. Ba wanda ya isa. Taɓi gidan nawa? Wallahi na tumunin ta gabana. Ya kawo mutum wanda za a alaikum assalam. Mujahid, kai ne? Ni ne Umma. Na'am. Ki kwanta da hankalinki. Dama baka mutu ba? Ni dama na san ba yanzu zaka mutu ba. Farin ciki ya dawo. Alhamdulillah. Duk abin da na rasa a rayuwar nan, yanzu Allah ya dawo da shi kuma ya ninninka. Allah na gode ma. Allah ƙara annabi daraja. Insha Allah. Ba za ki sake damuwa. Allah na gode ma. Ba bashi ba. Abin da ke tsaye na buƙatar sa duka. Alhamdulillah, addu'a ta dai aiki. Allah ya dawo. Allah na gode ma. Sai ake fada masa. Haka yake? Ya wuce shi da shi. Kuka ya dawo dariya. Allah na gode Sanadai ma. haka. Allahu akbar kabira. Na san su musu. Haka ne. Zan yi sabuwar rayuwa. Allah na gode ma. Allah ƙara annabi daraja sallallahu alaihi wasallama. Mujahidina, farin ciki na ya dawo, nutsuwata ta dawo. Kowa ya sana. To, Shi sa ce haka. Allah ya maka albarka. Na gane komai abubuwan da suka faru da ni. Na san inda wani a ciki. Haka ne. Kuma Allah da ba sauran dawo. Allah na gode ma. Allah na gode ma. Alhamdulillah. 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 Bayan doguwar tafiya da na yi, na dawo na iske matana a tsammanin su cewa ba ni da rai. Kowace halayenta sun bayyana. Kuma wannan dalilin ya sa na ji cewa ba zan iya ci gaba da rayuwa tare da su ba. Matan zamani kenan. Amma fa ba duka aka tara aka zama ɗaya ba. Domin kuwa ita Maryam a lokacin da na shiga damuwa, lokacin ta tabbatar da cewa ita masoyiyata ce ta hakika. Ta so ni lokacin na da shi, kuma lokacin da bani da shi sai ta fi ƙaunata. Wannan dalilin yasa na zaɓi in ƙarasa rayuwata tare da Maryam. Dama kuma ƙanwata ce. Gashi da har yanzu kunyata take ji, duk da cewa na amince da aurenta. Har ma an riga an ɗaura, wataƙila tana jin abin ne ban barkwai. Allah ya samu dace. Alhamdulillah.